bayan raina a ce ai ba Muhammadu a lokacinsa an kai haka ba shine ba abu mai daɗi da ya min saurani me nake nema ai gaskiya ce. Na biyu uranium din nan da ake sayar mana a wata shekara a bamu miliyar 4 a wata shekara a bamu miliyar 5 abinda ake so ake bamu na ceto wannan kasuwar ta ƙare yanzu abinda za mu yi ka ilgawa za ka yi ganawa ga naka in mun yarda tsoffin takardun nan duka mu sake su a yi sabon takarda da ni yanzu kuma kai in baka yi zan kirawo wani daga wata ƙasa ya zo in yi da shi wannan laifi ne to ga irin laifuffukan da nake ni shi ne kawai gare ni kuma waɗanda an kai ma haka su ne suke bin bayan baƙaƙe suna ce musu Muhammadu in kun samu abin da zai iya murɗe masa wuya a murɗe masa shi ne kawai maganan